Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za mu ƙara bayani akan yadda ake upgrade na wannan mining na cycle. So bayan kun yi rijista kun yi komai kun shigo, abu biyu da ya kamata ku fara sani a cikin shi mining na cycle ɗin shine balance na cycle ɗinku da kuma balance na spark ɗinku. Mene spark mene cycle? Cycle ɗin shine asalin point na cycle ɗin da za a wannan mining ɗin, shi kuma spark shine wanda za su ba ku converting ku mai da shi zuwa cycle ɗin. So a cikin nan wurin shine wajen da za ku ganin balance ɗinku. Wannan wurin amount kuma shine za ku rubuta amount ɗin da za ku yi upgrading ku mayar zuwa cycle ɗin. Idan muka shiga shi cikin nan wurin ɗin, kun gani muna da sparks muna da cycle. So wannan spark ɗin su za mu maida su dawo wannan cikin wannan balance ɗin na cycle. Ta yaya za mu yi hakan? A nan wurin da aka sa amount, in kuka taɓa za ku lura nan wurin stars ɗin nan, wurin numbers ɗin nan mai 12,000 shine sparks ɗinmu. Shine sparks ɗin da muke da su a cikin balance, kuma su za mu rubuta mai converting zuwa cycle ya koma kan wannan balance ɗin na sama mai 35. Allah ya sa kun gane. So za mu rubuta 12,021 shine abin da muke da shi balance ɗinmu na sparks ɗin kenan. Bayan mun rubuta za mu zo mu kama nan wurin sai mu janyo shi. Kamun nan za mu ga nan wurin percentage muna da 40% ne. To yanzu abin da za mu yi sai mun mai da shi ya zama daidai 100%. So da haka za mu kama nan, za mu mayar shi ya zama ya haɗe da nan gaba ɗaya. Ga yana tafiya sai ya kawo 100% daidai. Yana kawo 100% daidai. So za ku ga amount ɗin da yake cikin nan gashi nan 1201 daidai yake da amount ɗin da kuka rubuta a cikin nan. So in dai yayi balancing ya zama iri ɗaya, to kawai sai ku zo ku danna upgrade ɗinku nan. Kun ga shi kenan yayi successful. Amma idan balance ɗin nan bai zama iri ɗaya ba, to zai sa muku fail ne, kuma in ya failing za su kwashe muku abin da yake, za su ɗebi wani amount a cikin points ɗinku na cycle. So a nan za ku danna claiming guda biyu ne. Na saman za ku yi subscription ne na stars guda 481. Na ƙasan kuma kuna danna claim za su ba ku adadin amount ɗin da kuka samu, wancan 12,000 ɗin ya shiga cikin balance ɗinku na cycle. Shikenan abin ba wani wahala gare shi ba. Sai nan ɓangaren earning da za ku shigo, in kuka shigo akwai daily purchase wanda za ku je ku following telegram ɗinsu kullum ne. In kuka shigo kullum za ku gani, kuna shiga ku danna subscribe. In ku danna subscribe zai kai ku cikin telegram channel ɗinsu. Bayan kun shiga ku fito ku dawo sai ku danna check. Sai share in stories, shi ma za ku dinka sharing a story ɗinku na telegram, shi ma za su ba ku point. Sai nan idan kun samu referral guda 10 shi ma za ku iya yi. Sai boosting in kuna da premium telegram kenan, in ba ku da shi ku share shi. Sai one time ɗin nan, one time kuma a nan za ku iya purchasing stars. Mai hali kenan zai iya stars guda 50 wanda baya wuce 25, wani wurin 3,000, ya dai danganta da masu sayarwa. To za ku iya purchasing stars guda 50 in kuka guda 50 in kuka sayi guda 50, saboda minimum abin da ake sayarwa guda 50 ɗin ne. Za ku yi purchasing stars ɗinku guda 25 za su ba ku point. Za ku iya ƙara yin guda 21 za su ba ku point. Sai following channels ɗinsu ga suna. Bayan kun gama da wannan za ku dawo wurin partners, shi ma ga shi nan za ku yi following wa'annan project ɗin Seed, Gauss da Mem Labs ɗin nan. To shi kenan daga haka kun gama. Sai kullum da za ku shigo ku samu check in ɗinku ku upgrading na cycle ɗinku, ba wani wahala ne da shi ba.